nji national chief lima ochamidi eshe ofen ochedi ake kewo babie king taki teko chulu jienyo gamanche abiasuma ichela jo woda koni woke ba numwe wo wodmo bia ye ina ewiemo peji eshebe ni game eje amekusum fe monshi Eshi ogan wo ogan onye efe nuko ni ameshile wai kamar yanda baka wani abu ba ka shaida musu ba su ma ba za su yi su fara wani abu ba tare da sun zo sun shaida maka ba ke wo ke ba to ye tumo afie nyoma mi ne okusum fe mo ke sanla ba crash wai kamar shekara biyu ke ga da adansu ya zo ya ci karo da goma lamarin sallan ni kewo kwe wona ke ike totomo ke ma na agba baba wotin no suka lura sun gane kaman haduwan ta'adansu da goma sallan mu in ba duba da kyau ba ya kawo tangarda ni wo chiwo benke woche saboda haka sun zo wurinka ni wo kele na sanigba suka samu shawara tare da kai ni kanto pe sai aka dace ya to njole ba kan wo fen aka samu kwanciyar hankali o numu ke kenkren idumona ko ni wo ke daleshi wai saboda haka sarki ankarawa ya umurce su in suka zo farko su maka godiya ke o fon aji pe o kajio wai idan mutum yana habaici ne wai idan mutum ka haifi tagwaye kullu ya kamata ka kwanta kana kallon sama yana efetmo bienye yelin je ko kemba wai sun lura ga cewa akwai dan kishi da ke so ya tashi yake aji mo ko me ye fufo fe mo ko me wai saboda tagwayen nan guda na shayarwa fiye da guda bienye ni ba peji wonyeme christian fuye ameke keshe wakusum fe mo biye wo jo wo yin wo ame wo shi onye wai yan wansu yan christian suna cewa idan ta'adansu ya kai sai su juya musu baya ni wana mena melake eje na kan ameno fe mo ye different nye no fe mo ye different wai sun bari yan wansu christian sun gane kaman lamarin ta'adansu daban na su ma ankarawa daban ni wo ke ba che benke no mu saboda haka suka kawo jiki a wurinka ake wo fe wo chejile saboda ka zama baban mu duka ni tu njole chejile da yake sun san ka mai yawa hankuri wo ke ba fo yin za su kawo wannan zance gabanka ko ni yani eshe wonyeme muslim se fe de saboda yan wanmu musulmai kuma duka su samu labari daga gare ka ke be sheni awa cha azane wai in lokaci ya kai idan za a yi kiran sallah ona fini amakofoni na me yuso keshe ne ke be amekwa mi awo fi o ya so idan lokacin kiran sallah ya kai masu kiran sallah da mai su dan sassauta eja ke no peji no ni fi na agba ke different christian fuye ni amefila ke wo ke fe noise shi wo shi onu se ni wo nyu amese wo ba simo mo ke fo yin ko ni ne ke nuchumo lo we bo moden ni wa wo ko ni e ke am wai yan wanmu christian suna cewa wai idan lokacin iri haka ya kai sai ana kyale musulmai da kiran sallah amma su nasu ta'ada ko al'adu da suke yi sai ana takura musu bisa kan wannan suka zo suna neman a dan duba musu musulmai wurin kiran sallah da mai a dan sassauta maikin nan oyo yake wakale ke mo ke fimun wai sun yi imani cewa tsakanin su kai biyayya ne. O sani akpa ni king
taki te kochulu gamanche ekiyami kuninge banyane echwa no manyaba e ba mo ni share na ke ba le hu e wo gbe wo hwan e ke nyumo aya bo awo e ke wo manem ye nyumo ha wo to enjole e ke be ni wo fe wo hioshin ye kui solo ni wo tash ye to enjole me nyumo ha na kan to enjole e ya no fi be ni wo na le e ke fi akashi gamanche e sole hala aka nyuma wale ke mene ke tuoni e fi nyuma wa me bisir al-fatiha bismillah eke wo sumo no ko ni ke na gba baba wo shita momi eke no fe no ni baba ababo mode na botemi na kwe na asa ni onupa ye mi kometo eke e danyeshi wa de nche